Assalamu alaikum guys, to in kina chan sausage da ke da ahalin gidan ki tsaya in baki ci jagefe ki ga me zami. Let's get started. Da farko muna bukatar sausage ummu zaki tsaga shi tsakiyan shi sai idan kika kusa kaiwa karshe sai ki tsa. Sai ki zo ki lankwasa shi ki hat din soyayya. Oh love kenan. To kun gani wannan sausage kwa daya ne, wannan kuma half sausage ne na lankwasa gari lankwasa yazo ya balle nace mu haka nan dai zan yi daddubarar da zan yi dai in yi abuna. To daga baya ma da ya ki na kuma cire shi na lankwasa shi kawai kwaya biyu. To kun gani gashi nan, to rabin kuma sai na ƙara raba shi biyu shi ma na zo na dan tsaga shi. Kun gani shi ma na yi mishi hat. Yawwa, at least a dan caccanza ma yara in za su je makaranta ka dan yi musu dai wani abin da su kansu ma basu gane kanshi ba, amma dai in suka ci a bakin su masha Allah dadi. Kun gani da yanda yake. Yawwa, to in a pan kuma na zo na zuba oil, sai na zo na dauko sausage ina na sassaka, sai na dauko egg yolk sai na saka a babban sausage din kwaya daya kenan. Sauran kuma sai na kada kwai sai na dan zuzzuba. Kun gani gashi nan, bayan na gama zuzzubawa wannan excess din dai daga baya cire shi saka zaka yi. Nazo na saka red chili, na saka green chili, nazo na saka dan barbada magi a sama, sai nazo na dan barbada kuma parsley flakes shikenan. Sai nzo in juya. To daga baya kuma shi wannan babban dama ba zai dahu ba da kyau, ba zai gasu da kyau, ba zai soyu da kyau ba, duka dai daya ne. To sai ka dan rufe can an jima, in ka ga alaman ya nuna sai ka zo ka juya. Yawwa, bayan kin juya shikenan fa kin gama ki. Akwai daɗi in dai kina cin sausage, kar ku manta ku follow ina Instagram @submarkitchen ko kuma TikTok @submar. Bye.